yanzu still din mu abin da ya yi duka an ka yi sanin mu da shi eh still din mu na waƙoƙin murina suna an ka yi sanin mu da su waƙoƙin muri kamar wannan gakkun mu nan arewa Dogondoutchi kowa ya san da akwai muri babu abin da an kai gado irin muri garin to shi yasa sai muka dauki still din nan na muri don ka muna ta yi sai mun ta modernize sai mun ta dauka waka buri sai muna modernize sai mun sa cikin avec muna modernize shi da kyan burin da inda ba kyan buri ba in fa kaga mun yi marso sai mun ta mun tambayi wanda a tushen abin nan shin kakana abin ga shike dan ga a tai waka in ka riga kai ta ta bi duniya kenan ana son abin nan a san gaske shi kenan wanda duk ya san abin nan za shi cewa eh hakan na ba ƙarya na suka bi da gaske na mun taɓa zuwa fili dan gurin to mun yi babban dodo shi ya to dizem mun ka ci dizem fili su salamatu su babban dodo su karan sarani wala ne marso na harko wanda sun ka tahi tun harko sai an ka samu da mu haka nan babban dodo kamar aljani ne hakan gashi kuwa mun kai ma wannan kiti kamar wani aljani ne hakan ga da aka ce ma dodo kuwa wanda for example kamar in ana kiɗin buri yan yi hau sai shi ta faɗin abubuwa waɗanda kai baka sani ba mutum amma sai shi faɗa ba shi kuma sai ga da gaske na mun yi wa mata waƙa mun yi begen su da su yara ƙanana ka gani kumsa kenan mutane in sun jiya sun san da abin da muka faɗi ya kamata a yi tarbiyya a samu tarbiyya ga har da ƴan mata su tayi lakwal su ɗau ilimi su mako tun da duk duniya ga shi nan ana ta faɗi ga tele da radio ai a bar ƴan mata su tayi lakwal su bar gararan ba cikin duniya cikin da talla na komi da komi sai koma lakwal su tayi samu ilimi yayi mun ka san lalle mace tana da wurinta cikin duniya ga ƙwarai kuma